Wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya gargaɗi kan duk wani yunkuri na raba kan 'yan Najeriya da cewa babu abin da zai haifar face jefa rayuwar Kiristoci cikin hatsari da kuma ƙarfafa 'yan ta'adda. Shugaban ƙasar Somaliya ya bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayin ƙololuwar rashin tausayi a tarihin duniya. Masu gabatar da ƙara a Faransa sun buɗe bincike kan tsohon ministan ƙasar kan alaka da kawalin nan na Amurka attajiri Jeffrey Epstein. Ga labaran bi da bi. Ɗan majalisar dokokin Amurka Raila Mo ya yi gargaɗi cewa duk wani yunkuri na wargaza tsaron Najeriya babu abin da zai haifar face ƙara ta'azzara rashin tsaro da kuma sanya Kiristoci cikin hatsari a faɗin ƙasar da ma Afirka baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da ya wallafa shafinsa na X ranar Asabar, Mo ya bayyana cewa ya gudanar da ziyarar bincike a Najeriya domin fahimtar yanayin zargi da ake yi na cin zarafin Kiristoci, inda ya tattauna da jami'an gwamnati da shugabannin coci-coci da ƙungiyoyin agaji da kuma 'yan gudun hijira. Amma abin da ya fahimta shine babu wani batu na nuna bambanci, hasali ma duk wani ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar 'yan aware ko raba kan Najeriya zai cutar da Kiristoci ne a musamman a arewa. Dan majalisar ya yi gargaɗin cewa duk wani yunkurin wargaza zaman lafiya a Najeriya zai iya ƙarawa 'yan ta'adda ƙarfi tare da jefa rayuwar Kiristoci cikin hatsari. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyarar jaje zuwa jihar Kwara inda wasu 'yan bindiga suka kashe mutane da dama cikin makon nan. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar jiya Asabar ta ce Shettima ya kai ziyarar ce bisa umarnin shugaba Bola Tinubu. A tare da shi akwai shugaban hukumar agajin gaggawa ta ƙasa Hajiya Zubaida Umar da tuni jami'anta suka fara aikin rabon abinci da sauran bukatu ga waɗanda harin ya shafa. Wani rahoton ƙungiyar kare hakkin bil'adama a ƙasar Mali ya nuna cewa an kashe fararen hula sama da 550 a shekarar 2025 da ta gabata. A cikin rahoton na shekara-shekara da ta fitar ranar Juma'a mai shafuka 70, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Azuwat ta yi bayani dalla-dalla kan cin zarafi da aka yi wa fararen hula a shekarar. Ƙungiyar wacce galibi ke zargin sojojin Mali da ƙawayensu na Rasha ta nuna cewa an kashe mutane 553 a arewa da tsakiyar Mali a shekarar 2025. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Somaliya ya bayyana hali da ake ciki a Gaza a matsayin wani mataki na ƙololuwar rashin tausayi a tarihin duniya, yayin da ya soki matakin Isra'ila na amincewa da ƙasar Somaliland da ta ayyana ɓallewa daga ƙasar. Shugaba Hassan Sheikh Mahmud, wanda ya bayyana haka a taron Al Jazeera na shekara-shekara a Doha na ƙasar Qatar, ya ce dole ne fa wannan batu ya zama abu mafi fifiko da duniya za ta mayar da hankali, duk da cewa akwai wasu sauran ƙalubale a duniyar. Isra'ila ce ƙasa ta farko da ta amince da Somaliland, inda ta fuskanci suka mai ƙarfi daga sassan duniya. Manyan jami'an gwamnati na sanar da murabus a ƙasashe da dama sakamakon alaka da tajirin nan na Amurka kuma kawali Jeffrey Epstein, tun bayan fitar da takardu sama da miliyan 1 da aka tattara bayanan harkallar Epstein a ranar 30 ga watan Janairu. Bayanai da suka shafi shugabannin duniya tsoffi da waɗanda ke mulki, manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa da aka gano sun yi alaka da kawalin da ya yi ƙaurin suna wajen lalata ƙananan yara da kuma shigar da su karuwanci. Na baya-bayan nan shine Jack Lang, tsohon ministan al'adu na Faransa, wanda jiya ya yi tayin yin murabus daga shugabancin cibiyar Larabawa ta duniya da ke Paris, bayan sunansa da 'yarsa Caroline sun fito a cikin sabbin bayanai da suka shafi badakalar hamshakin attajiri Jeffrey Epstein. Tuni masu gabatar da ƙara na Faransa suka sanar da cewa sun buɗe bincike kan alakar iyalan Lang ɗin da Epstein.